Ina muku maraba zuwa ga darasin yau, na fata muna cikin koshin lafiya. Maudu'inmu na yau shine comparing of whole number. A ƙarshen wannan darasin ya kamata mu san me ake nufi da whole number, kuma ya kamata mu san yadda ake kwatanta lambobi guda biyu, kuma ya kamata mu san alamomin da ake amfani da shi domin kwatanta lambobi. Na farko bari fara da whole number. Idan muka ji an ce whole number, ana nufi lambobi daga sifili, daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, har zuwa wurin da lamba ta kare. Domin kwatanta lambobi guda biyu, idan lambobin suna da digita guda hudu ne, za a fara ne daga digitan da suke da hannun hagu. Wato idan lambobi ko digita guda hudu ne suna da daraja guda hudu, za a fara ne daga darajan dubu, sannan aje darajan dari, sannan aje darajan goma, sai aje darajan raka. Kun ga wannan alamomin? Na farkon shine alamar mafi girma, wato greater than. Na biyu shine alamar karamci, wato less than. Na uku shine alamar daidai da, wato equal to. Misali na farko muna da 0, 1, 2, wato 12 da 34. Aka ce wanne ne ya fi girma? Idan muka dubi wannan digitocin, na farkon yana digita guda uku, na biyun na digita guda biyu. Amma digitan na farkon wannan sifili ne, kuma idan muka gan sifili a farkon lamba yana nufi kamar ba komai. Yanzu nan bari mu kara sifili a na biyun. Mun ga yanzu nan suna kama da juna. Sai fara daga na farkon, daga hannun hagu muna da 0, 0 iri daya ne. Na biyun muna da 1, muna da 3. Za mu gan cewa 1 bai kai 3 ba, wato wannan namba karami ne, bai kai wannan namba na biyun ba. Sai mu ce 12 is less than 34. Ina fata wannan darasin na da sauki. Kun ga wannan alamar da nasa shine alamar karamci. Misali na biyu, kun ga wannan namba muna da 742 da 782. Bari mu kwatanta wanda suke hannun hagu. Muna da 7, 7 iri daya ne. Mu je na biyun, muna da 4, muna da 8. Za mu gan cewa 4 bai kai 8 ba, wato wannan na farkon karamin lamba ne, bata kai wannan na biyun ba. Sai mu ce 742 is less than 782. Na fata wannan darasin na da sauki. Misali na uku, muna da 2318 kamar haka, da 2314. Aka ce wanne ne fi girma? Bari mu fara daga na farkon. Muna da 2 a nan, muna da 2 a nan, iri ɗaya ne. Sai mu je na mai binsa. Muna da 3, muna da 3, iri ɗaya ne. Mu je mai binsa. Muna da 1, muna da 1, iri ɗaya ne. Sai mu je mai binsa. Muna da 8, muna da 4. 8 ya fi 4, wato 2318 is greater than 2314. Sai mu sa wannan alamar. Na fata wannan darasin na da sauki. Misali na ƙarshe, idan muna da 0, 2, 1 da 2, 1, aka ce wanne ne ya fi girma? Wannan lambobi, wato digita guda uku yake da shi, na biyun na da digita guda biyu. Bari mu gwada. Wannan na da 0, wannan bai da 0. Kuma na ce idan muka gan 0 a farkon digita, wato yana nufi kamar ba komai a wurin. Za mu iya zuwa na biyun. Wannan na da 2, wannan na da 2, iri da ne.
wannan na da 1 wannan na da 1 iri ɗaya ne, wato wannan lamba iri ɗaya ne. 21 wato sai mu sa 21 is equal to 21. Wannan shine karshen darasin yau. Ina fata wannan darasin na da sauki. Wato muna magana ne akan comparing of whole numbers, kuma muka ce idan za a kwatanta lambobi guda uku ko guda hudu ko guda biyu ana fara ne daga annun agu. Idan an gan cewa lambobin iri ɗaya ne za je mai bin sa'ar sai an samu wanda ba iri ɗaya ba, kuma idan iri ɗaya ne akwai alamar da ake sa musu. To ga waɗannan aikin gida na so kuma ku gwada ku sa wannan alamomin mafi girma ko karamci ko iri ɗaya. Sai mun sake haduwa sai hanjima.